Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Sayyada Sadiya Haruna. Mata 'yan uwana, Allah ya muku albarka, Ubangiji Allah ya ba ku zaman lafiya da kwanciyar hankali a duk inda kuke. Mace abin a yabe ta ne, mace uwar kowa ce. Ita za ta ɗau ciki wata ɗaya wata tara. Ita in fact mace tana da abubuwa da dama wanda idan aka faɗa dole ka yi respecting ɗin mace ko kai wane ne. Bari in ba ku example. Kana da aure, ka aure matanka ta san kai barawo ne, za ta zauna da kai. Matanka ta san kai mazinaci ne, za ta zauna da kai. Matanka ta san halayenka munaye, za ta zauna da kai. Amma unfortunately maza, idan kun ji kaɗan daga side ɗinmu sai ku dinga reacting. Why? Maza, ina so ku dinga yin haƙuri da mu kamar yadda mu ma muna haƙuri da ku. Na bar ku lafiya.